wannan zaman ni ya isa. Hanya ba ke waya zan tayin taho mako. Ai da uban yaran nan da yaran nan ai dukkan wallahi gabaki ɗaya tunda ba mutunci ne nan da su ba. Amma dai na ga mutanen to ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu. nan da yan inuwa. Yawwa. Malam Tanko, Ba gari. kana nan a garin nan? To ai sai ka jira dai mu gaisa tukunna ko? Ai ba gaisuwa ce ta kamu ba. Kawai mu gaya ma abin da yake ranmu ne, amma ka yi haƙuri. Faɗa ku ka zo yi. Wai kana nan a garin nan? Dan ka ya sako min yarinya ta? Kana nan a cikin garin nan? A wannan lokacin. Ko ma yarinya. Ka san me taimai sake ta? To ko me tai masa inda amana ya sake ta? Ya kawo mana ƙara mana. Ita da amana ta yi masa abin da ta yi masa. Tab, ya cancanta ka nuna min cewar abin da ya zo ya yi mana ɗaure masa gindi kai. Kwarai kuwa. To nan faɗa kuka zo da daman gina yi zaka ko bai sama ba ku da mun yi ba kenan. To ina batun gaisa? Ana magana ta aure. Aure waye ya kullahi? Wai har da wani wai cewa wai mu zo mu same ka din ka ga yau mu ya tabbatar mana da cewa ɗaure masa gindi kai. Ban gane daure mai gindi ne ba. Dole mu ci uban yaran nan. To wai yayi maka ma bayanin akan me ya sake ta? Ya ga yin komai. Wallahi. Kai yanzu ka taɓa jin hanya aure da zargi? Wallahi. Da zargi ya aure ta? Ya ce zargin ta yake yi. A lokacin mulkin dogon nan isa ko mana ɗaya? Ko gajere ne. Ya ce zargin ta yake yi. Akan me? Askirim. Ya ce mana wai askirim ne ta ce isiyo mata. Ni kuma tsabar ɗan gaba-gaba ne, amma baka yi haƙuri. A'a mu ne gaba kawai za ka ce. A'a. To abin da kake nufi kenan. Kawai daga cewa a siyo askirim ya yi sake ta? Haka ta kama. Ai kaga haka ya tabbatar mana da cewar da shininsa. Dan naka ma ko ya ƙara so gida? Yana nan. Girawun dan ne da ɓacin rai na zo wajen nan. Kai Rabilu. Dole karere ya. Rabilu zo nan. Zo. Assalamu alaikum baba. Kunya. Wannan ƙara kai kawo wai ka saka mai yarinya. Ai na je ya turo a kira ni na je na gaya mai na mai jawabin komai kuma kai ma baba ka sani Barai kuwa. Kaga wannan tabbatin ya nuna min yaron bahi da tarbiya ka dube hifa ya zo ya tsaya wani gandan dandahi. wai baba wai wa'annan yara su kofar gidan mu wai suke wani daga mana hankali ne Wasu wallahi sai in shiga gida yanzu a fito da kokara wallahi Wannan yaron bahi da tafiya. eh wannan Ba fuskanci ba kuwa. Tarbiya ne.